Ana dara ga dare yayi, mai uwa a gindin murhu ba zai kwanan yunwa ba. Sukari ba kai farin banza ba, ina gwanin wani ganawa. Idan maza ne, idan maza ne, idan maza ne, idan maza ne. Abdullahi Yahaya, AY, tafe yake da waƙoƙi na zamani. Ina ma abota sauraron waƙoƙin Hausa. To ga AY na Abdullahi Yahaya ya zo muku da sabon kundin album ɗinsa mai suna Gwanina. Gwanina. Gwanina album yana tafi ne da waƙoƙin soyayya. Na san kina da mutunci, tarbiyar ki ko ɗaya bakiyar ba. Zan so ki sani a ranki ba don kuɗi ko kyauna ba. Na durkusa a gaban ki sahiba, ina neman duba. Ki so ni ne alƙawarin rikon ki gun shi ba zan cuta ba. Ban tausayi. Ai wasu ne suka kai gulmar ka cikin gidanmu kaf sun ɗauka. Ai shi yasa aka sa mini sarƙa, kullum gida sai na sha duka. Bugunta bai hana in zo gunka, abinci banci dan ƙaunar ka. Ana hakan ne sai ga harka. Al'ajabi da kuma rayuwa, ku hanzarta ku nemi naku a kasuwa. Ɗaukar nauyi kamfanin Diamond Media Links Concept da ke garin Katsina. Gwanina album, Gwanina album.